Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'umman duniya baki ɗaya ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Sumayya Muhammad, akan da Muhammad, Fulani a cikin fim ɗin labari na. Na fito in iya amfani da wannan dama domin mu sauke mata wani nauyi da ke bisa kanta. Dan Allah inda wanda yake bin ta bashi, ya fito ya mana jawabi, yi magana din mu sauke mata wannan nauyin da ke bisa kanta. Inda wanda ita kuma take bi, ina fatan ya fito ya sauke ma kanshi wannan nauyin. Idan kuma ba zai sauke ba, fine, inda ta je insha Allah shi ma zai je wurin. Ina son in amfani da wannan dama in gode ma al'ummar duniya baki daya. Mun ga addu'o'inku, mun ga fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, mun ga kauna. Mun kuma ga kauna kuma mun gode. Magana na gaba da nake so in yi shine akan Malam Aminu Saira. Mutane da yawa sun fito suna ta magana dan ya sa labari na ya saki a ranar da aka kai ta. Ko ya saki ko kar ya saki, Jidda ta riga ta rasu ba za ta dawo ba. So in ma kuskure ne ya riga ya yi. Kuma shi duk dan adam ajizi ne. Sai kuma mu ajiye shi a wannan bangaren. Ya mana fatan alkhairi ya kuma kira yayi gaisuwar rashin ta. To mu yi haƙuri ga baki ɗaya, mu tare mu yi haƙuri ga baki ɗaya. Ta riga ta rasu. Inda kuma ta je kowa zai je. Kowa kuma ya san abin da ya kamata kuma kowa ya san abin da bai kamata ba. Abu na ƙarshe da nake neman alfarma a wurin ku taya ni share ɗin wannan bidiyon nawa. Ya kai duk inda ya kamata. Don Allah, ku taimaka mana. Inda wanda yake bin ta bashi, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Jidda ta riga ta rasu. Masu tambaya akan haka ta riga ta rasu. Inda ta je kowan mu zai je. So mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Babu wani abu yanzu da ya rage. Wannan rigan kowa ne. An ɗauke ta tana kan lokacin ta. So kawai na ta yayi kyau, Allah Ubangiji ya sa mu ma in samu ta zo mu cika da kyau da imani. Ita na ta ya riga yayi kyau. Ƙara taya mu shiya da shi ke roƙon ku arziki. Bidiyon nan nawa ya kai inda ya kamata, sabo na ya kai inda ya kamata. Na gode, ina ma kowa fatan alkhairi.